Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin babbar tashar tamu ta labarai. Masu sauraron mu yau dai mun kawo muku wani babban abin al'ajabi a inda za mu nuna muku wasu fotunan jaruman Kannywood jiya da yau. Masu sauraron mu sai ku gyara zama domin ku kalla kuma ku saurara. Bayan haka sai ku dangula muna subscribe domin ci gaba da kasancewa da mu a kowane lokaci.